duniya. Malam Idris. Wallahi ba da asaba ne wai aje a tabbatar mai sunan kai. Kuma ga mun san sunan kare da idon ne. Mun san kare don ne. Ka gani dan ji amma dabaran da zamu ka san baba kun shi yagen naci. Yau zamu idan mu je mu same shi ne mu tambaye sai in baka ba sai ya ce mu je makaranta. Wallahi kuma ka san ba karama aikin baba bane nan da nan zai haka. In mu je kai gwanda mu je mu tambaye shi da mu da san sunan kare don. Mun san kare don ne. Ya za ka yi koyi na Duniya. Live, awa, wasu plasma, wasu Yakubu TV, mutane daban-daban, wani ba gemu babu tumbi. So zai faɗa ma duniya, ai da su. A cewa kowa layi ɗaya zai bi, inda kai kaje a jirgi wani girela ne zai bi. Yau ka je makaranta? Wallahi na ji. Makaranta fa? Na ji mun ji ai na da muke ai. Ba ku san karatu kwata-kwata. Salim! Salim! Na baba! Kariso, bari mu ci. Ba ku san karatu kwata-kwata. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Assalamu alaikum. Lafiya a gida. Ya karatun? Asai wallahi. Wannan. Baba. Yawwa, ina ce Ahmad ya je makaranta kuwa. Baba ya je makaranta tare da shi. Ahmad ya je makaranta da shi ne baba. To shi kenan ku tashi da kici da abinci. Na ba su san abinci ne. Ahmad da ake. Wanda za mu baba sunan kare. Haka ne sanar da ba. Kamata yi ma ya ce Baba. Ya na Ahmad. Wallahi dama an ba mana assignment. To Ahmad wani irin assignment kuma? Yau dama an ba mana assignment ne a makaranta a ce mu je mu tambayo sunan kare turanci. To sunan kare turanci kuma kai yanzu ku gaba ɗayan ku Ahmad da Salim duk zuwa makarantar da kuke ba ku san sunan kare turanci ba. A ce duk zuwa makarantar da kuke yi fi sabilillahi gaba ɗayan ku ba wanda ya san sunan kare turanci kwata-kwata. To na ga kaman sunan kare da turancin nan ba gaskiya ne ma dai kan ruwa ne. Sunan kare da turanci banana. Baba. Banana. No.